na Kano tana da bambanci da kowace irin jiha a arewacin Najeriya. Na farko sun gace finafinai an sa ta ne domin ta kula da addini da al'ada na mutanen jihar Kano. Duk mutumin da ya yarda zai girmama mutanen Kano zai yarda ya mutunta mutanen Kano dole ne ya bi abin da ke dokokinsu wanda majalisa ta tabbatar da shi tun 2001. Duk mutumin da bai yarda da wannan abun ba bai zai girmama mutanen Kano ba. Bai yadda cewa Kannywood ko kuma harkar fina-finai na Hausa cewa hanya ce ta sadarwa wadda za ta haskaka addini da al'ada ba a yanda mutanen Kano da suke. Kowaye mun haƙura da shi ko da ku jamara ce ta yi. Shi wannan jarumi ya yi bayani cewa shi ba zai yabe wa'annan ka'idoji ba ne ba da mutanen jihar Kano bai zai girmama su ba. To menene zai zo nuna mutanen jihar Kano akan cewa masoya ko wani abu. Ai idan ba ka da mutane ba ko ba ka da al'amuran su ba za ka kishin mutunta su ai babu wani abu ko ba haka ba. Dan haka su kuma dan me za ka zo ka ce kana da wani abu da za ka zo ka gabatar a kan su. Kuma yanzu dama dokar mu shine duk mutumin da bai da rijista bai rijista ba babu wani abu da zai taso na jihar Kano zo ya ce zai yi ko kuma misali shi wannan ita ce magana ta gaskiya. Ai idan ma tun da shi da ma ya ce ba ruwansa da Kano ai kaga kenan ma ba wani zancen zai shigo Kano ko ya zo zai wani abu na wanda ya shafi irin abin da hukuma take da ruwa da shi ba shi ba kowane ne yadda zai zo ya yi alhali bai bi tsarin abin da doka na jihar Kano ta shimfiɗa ba bai girmama mutane akan wannan abun ba ba wai shi ba kowaye shi ya yi tsararo kuma ba za mu kyale shi ba wannan ita ce magana ta gaskiya. Wai sunan sa fim duk da cewa shi yana gudun abin da ya samar da shi ya yi shi a yanda yake yau domin da fim ya zama shi ba shi ne ya samar da fim ba tarar da sana'ar ne dan haka sana'a shi take da shi sai ce baki ta dan haka da ita ya zama ita sai ya yadda babu bai yadda da ita ba yanzu ko da koya take a matsayin sana'a ta Kannywood shi kenan duk kuma da bai zai girmama mutanen jihar Kano ba a cikin su tasu ba wallahi kowaye shi a matsayin akta ko matsayin mawaki na mun haƙura da shi kamar yadda yake shi ma ya haƙura da al'umma ta wajen rashin girmama. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Isa ba suna na da mai zango kamar yadda ka sani na ji tambayoyin da kai mun. Magana ta farko ba zan ja lokaci ba saboda wasu lokutan na yi magana ana canzawa maganganun nawa manufa. Abin da na faɗa daban abin da za a faɗa wa jama'a cewa na faɗa daban ko kuma abin da za a rubuta a headline na jarida wani abu ne wanda zai kawo min zagi a gurin al'umma. So ban san ja lokaci tambaya kai mun na ce na fita daga Kannywood an ce na fita daga Kannywood ba an ce ba ne gaskiya ne na faɗa na ce na fita daga cikin a ƙungiyar shirya fina-finai ta Kannywood na koma independent filmmaker gaskiya ne amma cewa da aka na ce babu ruwana da Kano wannan labarin kanzan kurege ne babu wani gidan rediyo ko TV ko kuma dan jaridan da zai ce yayi interview da ni na ce ba ruwana da Kano wannan maganan da nake faɗa maka haɗin gwiwa ne na makiya mahassada waɗanda ba sa buƙatan su ganna doron ƙasa ba sa buƙatan su ga ci gaba na haɗin gwiwa ne na wasu daga cikin masana'antar da ba su san ba su kaunata da kuma wasu daga cikin wannan bangaren da suke hukuma da wanda suke alaka da masana'antar don haka an hana ni wasan halla an hana ni wasan sallah ban yi wasan sallah ba gani da lafiyata babu abin da ya rabu haka zalika idan an hana ni zuwa haska fim ko kallon fim ma to ai shi ma hakan ba zai hana ni in kai wani garin haska ba alhamdulillah ina fa cikin fim din in dai har za a iya bari masoyan da za su zo kallon fim din su shiga fim din su kalla kuma su ganna a ciki to menene dalilin da zai sa kuma in naji za a kama ni ka gane so wannan wani tarko ne da aka dade ana kamawa ana kafawa don a kama ni kuma Allah bai ba sa ba kuma na rantsi da Allah in Allah ya yarda Allah ba zai taba ba su sa a su wulakanta ni ba na san su ai dukkansu duk wanda yake da hannu a cikin wannan abin da ake so a mun ina so ka sani cewa wallahi ba shi da abin da zai faɗa a kaina da mummuna da na yi masa a rayuwa in ka tambaye ni ban san me na yi musu ba amma dai ba sa buƙatan
su rika jin sunana, kuma ba sa bukatar a ce da abin da ya ce Adamu Zango. Wannan kuma ba da ni suke ba, na bar su da mai duka, mai kowa mai komai. Ni ban iya ba, Allah shi zai yi min, ba ni da shi Allah shi zai bani. Don haka ina so in yi amfani da wannan dama in bai wa masoyana na jihar Kano waɗanda ne suka ga sanarwa ta akan zan zo kallon fim mu gaisa, su yi haƙuri. Daga bana sai baɗi, kwana nawa ne. Shi wannan kujeran da kuke gani ga baki da ai kamar kujeran shagon aski ne. In ka zo kawo aka yi maka tashi za ka yi wani ya zauna. So za mu jira har lokacin da Allah zai sa ba sa nan, muna da rai da lafiya za mu shigo mu ci gaba da farantawa masoya. Amma na so masoya na su sani cewa babu wata jiha da nake so a Najeriya da ta wuce jihar Kano. Sannan babu masoyan da nake alfahari da su fiye da na ko ina a Najeriya da ya wuce masoya na jihar Kano. Kuma Allah ne saka musu sona, shi zai iya cire musu. Duk iya bakin kokari na zai yi kokari in ga ban lalata wa masoyana zuciyarsu ba. Zan ci gaba da kokari da abin da suke bukata in kawo musu shi. Su ko masu nema na da sharri, ubangiji Allah ya mun katangan karfe tsakana da su. Sai hakuri, baran samu zuwa kallon Mati a Zazzau ba. Duk wanda yake da sha'awan gani to ya je ya kalli fim din tunda ina ciki. Amma dai a yi hakuri, kowa yana kallon irin abubuwan da ake yi min. Ba ni da karfi na sai na Allah ne. Ba ni da wani abu da zan iya yi saboda ba ni da wani goyon baya a cikin mutanen da ke masana'antar wanda suna kallon irin cin mutuncin da ake min, sun naɗe hannunsu. So idan Bahaushe ya ce idan jifa ta wuce kanka to shi kenan sai ga mutum ya ce babu ruwan shi ko kan wata fada. To wata rana za ta dawo kan kowane ne. Duk wannan abin da ake yi min za a zo wata rana za a yi wa wanda yake da hannu a cikin waɗannan abubuwan da ake yi. Na gode Ubangiji, Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, Allah ya kuma ƙara mana ƙarfin zuciya ko imani, da kuma Ubangiji Allah ya sa masoya gabaki ɗaya su fahimci abin da nake nufi. Na gode.